kuma malamai suna cewa ita mace in ka kula da ita to yarinya budurwa ma yar shekara 17 ba za ta fita ba. Ka ba ta abinci mai kyau, ka kwantar mata da hankali, ka kula da maganinta, ka yi mata abin da zai gina mata jikinta, ka rinka gaya mata maganganu na faranta rai. Za ki iya ganin mace ta ƙoshi ta yi bulbul da ni'ima a jikinta, wallahi ba tsabar cin abinci ba ne, tsabar jin daɗin zama da miji, saboda miji yana gaya mata magana mai daɗi, ba ta da problem da mijinta, haka kawai za ga tana haɓaka. Za ki ga wata mace kuma tana babban gida, abinci tana ci, abin sha tana sha, duk abin da kika sani tana yi, tana samu, amma wallahi in kin ganta yadda ka san kusa take ci, haka take a bushe, a ƙeƙashe, a turkune, ba alamar ni'ima, yadda ka san wato ta mutu ne ta dawo. Me ya faru? Saboda muguwar mu'amala da suke karɓa daga wajen mai gidanta. Duk mun san wannan abu yana faruwa, akwai haƙuri, akwai haƙuri. Zaman duniya gajere ne, ba mai dawama ba ne. Akwai matan da zaman 'ya'yansu suke a gidan mazajensu, mun sani. Wallahi tallahi akwai wanda ta ce in mijina za a sa shi a kasuwa a sai da shi naira 1, ba naira 10 ba, naira 1, wallahi ba zan siye shi ba. Amma fa tana zaune da shi. Kin san me ya zaune da ita? 'Ya'yan shi. In ta fita ta bar 'ya'yan za su wulakanta, in ta bar masa 'ya'yan za su tozarta, daman shi ma bai da kimtsi, bai da kulawa. Da haka ba tana zama ne dan zaman aure, tana jin daɗin zaman aure ba. Wallahi na gaya muku akwai mata da yawa masu zaman haƙuri. Ku yi haƙuri, mun san da zaman ku, Allah ya san da zaman ku ci gaba da zaman ladabi, Allah zai ba ku lada. Duniya ba ta tabbata a haka, wala Allah aljanna za ki samu. Kar ki kashe auren kina da 'ya'ya 8, 9, 10, ki yi haƙuri. Ki ji a ranki kina zaman kula da 'ya'yanki ne don kake bari 'ya'yanki su lalace.